kuka bai zana bana ba kashi a sojin wansa na sojin sa. Salamu alaikum mai gida. Amma alaikum salam. Kudin ka zai faɗi ka gyara. Ina ruwanka haka suke. Mutane ba ma naira 20 din ma sai ya zo ya sa mutane ido. Dama an sa ta jikan jama'a da dauke min ita. Malam keken ka lalace. To ba na sani ba gashi ma na to da shi. To na san wajen wani mai gyara can ban kai ma. To da haka mana in ɗauka na mana in tafi. Shi mutane munafunci ya yi mutu yawa. Kai da gida za ka rawa. Ina ruwanka. Ka san nawa na kai irin abubuwan nan na kai sun kai 30. Dora ba maza. Ina ruwanka ba ya sa ka kai komai sai ka mutane shi da Allah malami wa ne. Allah ban ga mutane shi bala'i. Kai ya kai Malam menene? Ya mun ma raba kan Ba gaisuwa ma ba za a ba mu ita ba. Ja da muka zo ai mu taya ka. Jaje ne. Gaban da aka ma a unguwa. Ni fa ban yi rashin lafiya ta lau me ya faru? To ai ba sai mutum ya yi rashin lafiya ake mai gada ba. abinda ake ma a unguwa. Kai ka ga a wuri ka sa ido ana yarfa ka kuma ba ka daina ba. Yara da manya shiga saboda Wayar fani ina mun jibir yanzu na da unguwan nan. Mun ji baɗin yarfi ba. Jiya abinda a nan unguwa mai labari babu inda bai zagaya ba yara da manya duk sun yarfa. kowace majalisa ka je abinda ake faɗa ke. Gashi nan yanzu ka zo. Yarfi wai me yarfi ni fa ka ba idan Allah kan kudi Ka ga ba so dadan ne baka so. Jajen ne ba ka so. Inda ka ce dadan ne baka so. Tashi. Amma malin da zai ramu a tuwa kawai.